liman na magana. Kamar yadda mai gari ya bada umurni a zo a yanke wannan ban Allah hukunci. To tabbas yanzu za a zartar da hukuncin sarki. Zahiri mai gari na magana. Dan gwari, na ba kowa san ka ga hukuncin nan da za yi. Domin ka je ka ga inyamurai da yarbawa yan uwanka. Duk mutumin da ya shiga ganin mata ba shi da hakuri. To ka ga abin da za masa. Kana na bacci na. Gani. Na ji daɗin wannan abin da mai gari yayi na gani. Yawwa. Saboda na gani shi har sau uku na haka. Wannan hukuncin da mai gari Allah ya kyauta sosai. To ka je ka ga inyamurai yan uwanka. Saboda idan mutum ya a kwankwasa shi sai ya soriti abin da ana a cikin garin nan. Wannan shine. Na ji daɗi. Mala a shan ku taimaka da Allah ya yi abin da sauri mu na. Yawwa. Gyara. Aya gaggauta izinin mai martaba. Baba. Ban kare min shi. Ka san ni bana bata lokaci cika aiki zan yi. Kana gani da ko? Lalle wannan abu ya ce. Kirki ka sani. To kada ku manta kamar yadda kuka sani suna na Shehu na Allah. Muna kawo muku wato fina-finanmu da kuma wato waƙoƙi da kuma comedy. Sadiq SDM TV. Kada ku manta ku je ku mana subscribing, ku mana sharing kuma ku yi comment. Nagode, naku Shehu na Allah.